karki. Komai kika so ki fada min ne ko zan baki. Zuciya kin sace dama ta kice kirgi yan mata. Yan mata da mace dai gawa. Yan mata yaushe ne ranar auren mu da kai na zamta ka, zana ma da daidai na samu albarka. Ko gida na furta sun shaida ina son ka, ko ina ka aje ni zan zauna ko cikin bakka. Me martaba kake jigo na sannan uba gunki. Sarina gaskiya muka kulle so ba biyana dama da kuma wai ga in baki kusana sai in je tun karki bi a ruwa babu dana jinin jiki da numfashi san ba su gudana. Yan mata ka kai masa gata.